Gombe tsohon ɗan majalisa kuma marafan Gombe da sauran muhimman mutane musamman malami na Arbacin da Abubakar muna yi wa kowa da kowa maraba da zuwa kuma halin yanzu yi tawagar mai martaba sarki da ya aiko ta musamman a ƙarƙashin jagorancin mai girma shamakin Gombe Alhaji Usman Muhammad ta iso. Muna maraba mai girma shamakin Gombe da ya jagoranci wannan tawaga mai ƙarfin gaske wacce ta ƙunshi muhimman mutane daga wannan masarauta mai albarki ya zauna domin mu soma abin da ya tara mu a wannan muhimmiyar rana kuma a wannan yammaci. Abokan aiki na 'yan Alhaji Nasiru Gidado, kuma honorable members namu da suke nan, Alhaji Salisu mai gode, mai girma marafan Gombe, mai girma dafa kan Gombe, sauran manyan baki da kan invite nan, wakilan mai martaba, assalamu alaikum. Alaikum salam, sai ka sha maki. Dole a kullum da Ubangiji godiya ya nuna mana wannan rana da za mu idar da saƙon mai martaba sarkin Gombe. Iwa salamu. Abubakar Shehu Wai Gombawa dan Shehu. Chairman na majalisar sarakunan jihar Gombe zuwa ga gidan Alhaji Nasiru. Sarki kan sarki jikan sarki. Yau Asabar. To Alhaji Nasiru yau tarihi na gidanku ya karu sosai. Ya karu. Amma ku bari a faɗa tukunna ma. Ku bari a faɗa. Don za mu isar da saƙon uban ƙasa. Ladab. Sarkin Gombe. Ladab. Ayi ladab. Ayi ladab. Ayi shiru. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai martaba ya umarce mu mu da kuma ɗari da mu zo mu shaida maka daga yau mu zo mu tabbatar maka cewa ya tabbatar maka da sarautar Benejin Gombe. Gadaji na farko! Gadajin Gombe na farko! Gadajin Gombe na farko! Amma da ke wakilin mai masu ba mana da nuna muna maka ba ta Dole kai godiya. kuma muna maka addu'a Allah Ubangiji ya taya kai. Amin shamaki. Allah ya maka jagora. Abin shamaki. Allah ya sa albarka a cikin wannan sarauta da aka baka. Gameji gidan gobe. Amin. Muna roƙon Ubangiji Allah. Amin shamaki. Muka zo lafiya muka same ku. Muna roƙon Ubangiji Allah da kowa ne ta lafiya. Amin shamaki. A gidan sa lafiya. Salamu alaikum. Gadajin bai nasara na ku. mun gode shamakin gidan Buba Yaro. Gadajin gwamnan giwa da
Meti Lamido, Meti Lamido, Meti Ella, Meti Lamido. Madam. Janajin Gombe na farko kenan. Wanda ya kulle kidin ko? Yana wajen sarfa.